masoyi majinyaci ne a koda yaushe, kuma ranar warkewar sabai da karshe. Wani ciwo ne a rai kwanciya yana shi, wani sa'in hanyar farin ciki ya biya toshe. Na gana su wannan al'amari ne mai wuyar kwatance, da shi da ƙauna kuma haɗi ne ba a ba da yance. Daga da ka fara soyayya ka hawanya, sirri ne ‘ya'yan kanya ba a masa gaya. Babu tabbaci ya ƙanana ko manya-manya, ba a tuhumar soyayya ko kuma ya sanya. So kamar da kan gumba ne, kamar da kan gumba ne, wani tsaki-tsaki wasu kwaya ne, wasu kwaya ne. Na faɗa mai so mai jinya ne, mai jinya ne, kuma bai buƙatar sirri ne. Tun da dai ko ka ɓoye za a sanya ma